Idan na ga mutum na kakan soyayya, sai in ce bai da aiki da za ya yi dubayya. Idan na ga mutum na kakan soyayya, sai in ce bai da aiki da za ya yi dubayya. Idan na ga mutum na kakan soyayya, sai in ce Allah wadan na ka yayo lalayya. Sai gashi ya kama ni a zuciya ya min rauni, ina ta neman magani, waza ya banna wuce tsanani, wacce nake so ta san da ni. Masoyiya ki san da ni, na zama cikin fada, rayo adon da shadda, kamshi gare ki na sada. Masoyiya, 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 masoyiya. Ƙarshen kwatan can adon Bahaushe ya ce ɗawisa, in kuka ganta babu haɗi sai kowa ya kyasa. Fara ce salle-salle-salle babu haɗi ko mikisa, a murmushi ta idan na gani sai zuciya ta nausa. Amma har yanzu na kasa ƙauna gare ta na firsa. Indai soyayya ta gaskiya ce, wata rana zaki fahimta ko a kwatance. Masoyiya, sahiba, sarauniyar soyayya, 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 lobayya, soyayya, na makance sannan na kurmance, ban ji ban gani in ba zancen ki aka yi min ne ba.